Wannan shine equation kenan. To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku bayani akan yadda za ka solba wannan matsala ta equation. Ita dai equation wani kalar maths ne wanda a cikinsa za ka ga kullum akwai equality sign wanda yake kamar haka kenan. Shine equal sign. To, shi equation yana da ɓangarori ne guda biyu wanda za ka ga an ce wannan ɓangaren daidai yake da wancan ɓangaren. Kamar a ce maka A is equals to B misali. To wannan ɓangaren daidai yake da wannan. To za ka ga kuma wasu lokuta da za a kawo maka lambobi sai a sa maka wani unknown variable. Shi unknown variable shine wata lamba da ba a san mecece ita ba, me take nufi, amma kuma ana so a gano ta. Wato ita wannan lambar da ba a san ko mecece ita ba, ita ake so a gano kenan. Misali za a ce maka lamba kaza in ka haɗa ta da wata lamba da ba a san ta ba za ta baka amsa, misali a ce lamba 10. To kaga lamba 2 ka san ta, sai kuma aka ce maka in ka tara ta da wata lamba da baka san ta ba za ta baka lamba 10. To kaga wannan shine mai sauki wanda ka san lamba 8 ce. To akwai sanda za a kawo maka question wanda za ka ga shi abun ya kasance yana ɗan ruɗani wanda ba za ka gano menene shi a daidai kan lokaci ba, to sai ka yi wannan lissafin. To a tare da mu akwai wata question da muke so yanzu mu duba. Bari mu ɗauki wannan question ɗin sai mu duba ta. Bari mu bar ta a misali mu ce question 1. Equation ɗin yana cewa -3. To, -3 plus 2x -3 plus 2x is equal to 11. Is equal to 11. To za mu ɗan fara da ɗan masu sauƙi-sauƙi kafin mu je ga waɗanda suke kuma advance, waɗanda suna da ɗan wahala sosai. To, kamar dai da na gaya muku, shi equation yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko za a ce maka ga wasu jerin lambobi nan wanda kuma su suke daidai da wasu jerin lambobi da suke ɓangare na biyu. To a wannan equation ɗin namu na farko za mu ga an ce -3 plus 2x which is equal to 11. To kun ga a nan gaba ɗaya lambobin mun san 3, mun san 2, mun san 11. To amma yanzu muna neman me? Muna neman 2 x ba? Tunda ita ce ba. Ita ce ba a san mecece ita ba. An ce wannan kaga negative number ce. In ka ɗauki number layin akwai 0 ɓangaren sa na dama duk positive numbers ne. +1, +2, +3, +4 har zuwa ƙarshe. Inda lambobi ba su da ƙarshe har dai ba iyaka. In kuma ka dawo ɓangaren sa na baya, bari ɗan zana muku yadda lamba layin yake. Misali yana haka, tsakiyarsa nan 0 ne. Bari mu sa ko lambobi 5 ne, +1, +2, +3, +4 misali. Ɓangaren dama kenan aka sai tafiya. To tunda ita lamba in ka zo za ka rubuta ta a ainihinta, ita kullum positive ce. Tana da wannan plus ɗin ko ka rubuta ko baka rubuta ba. Akwai kuma ɓangare na hagu. Wato shi ne mai minus. Yawwa, shi kuma gaba ɗayansu minus ne. Kaga duk lambar da ka ganta da minus to bata kai 0 ba. Kamar a ce -1, -2, -3, -4. Wannan lambobin gaba ɗaya 0 ya fi su girma. So kuma wannan sun fi 0 girma. To ita wannan ta zo a -3. Kaga bata kai 0 ba. Lamba ce 'yan mitsitsiya kamar a ce ba dai ta kai 0 ba. Tunda yanzu in ka ɗauki misali lamba positive kamar number 2. Kamar na fahimta sosai. Kamar ita a matsayin bashi take kenan. Yawwa, tana matsayin bashi. In ka ce ka tara ta da positive. Wanda yanzu in ka ce ka tara ta da positive, kamar zai zama to. Sai ka ga number da positive ɗin ta rabu. Yawwa, wannan shi ne. To, yanzu bari mu shiga cikin aiki gadan-gadan. To ga equation ɗinmu -3 plus 2s is equal to 11. To, abu na farko da za mu fara yi shine, tunda wannan shine abin da muke nema x, to ya za mu gano me x? Akwai abin da ake cewa collect like term.
To akwai abin da ake cewa collect like term. Collect like terms. Wanda a ɗan takaice muka rubuta CLT. To, idan ka sami equation mai ɓangarori biyu, za a ga akwai lambobin da suke da kamanceceniya da juna, wasu kuma ba sa yi. To sai ka fara haɗe wanda suke da kamanceceniya da juna a ɓangare guda ɗaya. To shine collect like term. In kuka duba wannan lamba ce ga ta 11. Wannan ma lamba ce -3. Amma ita kuma wannan 2x kaga ta zamo ana nufin wannan x ɗin guda biyu ce. To kaga wannan x ɗin ai ba daidai take da 11 ba, tunda ita x ba lamba bace ba. Yawwa, kana fahimta. To ita x ba namba bace ba, to saboda haka 3 namba ce, 11 namba ce. To sai mu haɗe masu kamanceceniya da juna a waje ɗaya. Su ma waɗanda ba sa kamanceceniya mu haɗe su a guri ɗaya. To anan muna da masu kamanceceniya da juna guda biyu, mara kamanceceniya da juna guda ɗaya. To sai mu ɗauke ta mu ce 2x, tunda ita muke nema, mu fara saka ta a nan farko. 2x. 2x, kaga a gabanta akwai equal sign. To, sai mu ce 2x is equal to, a gaba muna da 11. 11. To, abu na gaba da nake so ku gane a nan shine, wannan number ba ta tsallaka equal sign ba, to ga ta nan a yadda take +2, nan ma ga 2, ita ma positive ce. Ita ma wannan 11 ɗin a inda take a nan take 11, ita ma wannan ga ta 11. To, yanzu muna neman wannan number ta baya -3, muna so mu haɗa ta da wadda take kama da ita, kamar da na gaya muku a baya. Za mu haɗa 11 da 3, tunda kaga nan 3 ce da 2x a haɗe, to so muke mu raba su, mu haɗa 3 da 11 tunda su ne iri ɗaya. To, a duk lokacin da lamba ta tsallaka equality sign, to sai ta canja daga kamanninta na baya. In positive ce sai ta koma negative. Haka kuma in negative kuma ce, negative wato ce ita kuma sai ta koma positive. To kaga a wannan yanayin, kaga anan ai tana bayan equal sign, tana negative. To yanzu muna so ta dawo nan kusa da 11. Kaga in ta dawo ai ta tsallaka equal sign, kaga za ta zama positive. To sai mu ce 11 plus 3. To daga nan kuma sai mu ci gaba da lissafawa. Dama muna da 2x a nan equal to 11 plus 3, kaga shi zai baka 14. 14. To daga nan kuma akwai abin da muke kira coefficient number. Ita coefficient number ce wadda take jikin unknown number. Ita wannan x ɗin ai ba mu san mecece ita ba. san ta ba har yanzu. To saboda haka ita ce unknown. To duk lambar da take makale da unknown ita ce muke kira coefficient. Coefficient ita ce lamba da take kusa da unknown number. To sai a nan in dai ka zo irin wannan stage ɗin 2x is equals to misali 14, to muna so ne a yanzu kuma mu cire ita kanta wannan 2 ɗin daga jikin x, domin x ta zauna ita kaɗai, tunda ita kaɗai muke nema. To, ta wace hanya za mu iya bi mu cire number 2 daga jikin x? Shi ne sai mu ce mu raba gaba ɗaya equation ɗin da ita wannan number 2 ɗin. Shi ne za mu ce divide both sides by coefficient number. Kaga a wannan case ɗin number 2 ita ce coefficient number. To sai mu ce divide both sides by 2, coefficient number kenan. To sai mu ce 2x all over 2, ita ce wannan 2 ɗin kenan, is equal to wannan 14 ɗin, ita ma all over 2. To idan ka zo nan, kaga a nan in aka ce 2x a raba ta gida biyu, to kaga wannan 2 ɗin za ta kashe ta ƙasanta. Kaga za ta baka da x. Da x kaɗai. Yawwa. Ita kuma x equal to 14 divided by 2. Ita ma 14 in ka raba ta biyu za ta zama 7. To kaga x
is equal to 7. Dama tun X farkon ce ba mu equation sani x ce ba. ba mu sani ba. To Yawwa. amma a yanzu gashi mun gano x din nan lamba 7 take nufi. To wannan Na'am. shine ƙarshen equation. Kaga wato idan ka ɗauko ainihin lissafin Na'am. minus 3 plus 2x 2x is equal to 11. is equal to 11. Wato shine zai bada ita x ɗin kaga a matsayin 7 take kenan. Yawwa. To akwai abin da ma ake cewa checking in kana so ka gane ko shi Abin aikin da naka aka yi yayi ko bai daidai. ba. Ehe. Bari mu yi shi anan. Checking. In ka tashi za ka yi checking. Tunda dama a wannan equation ɗin baka san me Baka x san ba, x ba. a yanzu kuma ka san x lamba 7 ce. To sai ka dawo sai ka ce minus 3 plus 2 times x. Dama da lambar da take jikin x multiplying ɗinta ake da ita wannan ɗin. Kaga zai zama 2 ko ka sa ta a bracket haka 7 is equals to 11. Kaga 2 times 7 kenan. Da yana 2 times Times x, x. wanda yake nufin 2x, yanzu kuma zai zama 2 times 7. To sai mu ci gaba da cewa minus 3 plus 2 times 7 shi zai bamu 14, which is equal to 11. To sai mu ci gaba. Minus 3 plus 14. Kaga wannan lambar bashi ce. Sai kuma aka ce a tara ta da wadda ba bashi ba. To kaga dole 14 za ta ragu. Idan ka cire 3 a cikin 14 zai zama 11. To is equal to, kaga nan minus 3 plus 14 is equal to 11. Sannan nan ma an ce is equal to 11. To dama shi equal to yana nufin daidai da. Kaga can ɓangaren da aka ce daidai yake da nan ɓangaren, to gashi kwa ta tabbata. Nan ɓangaren daidai yake da nan ɓangaren. Nan 11 nan ma an samu 11. To in kai wannan to ka san cewa a lissafin ka yayi daidai. Wato idan ka zo checking din nan idan har ya kasance ba daidai kai lissafin ba, to za ka ga lambobin sun a saba da juna. wajen dubawan ma shi ma zai zamanto bai tafi daidai ba kenan. To za ka iya ganin nan ya zamo ko 10 nan 11 ko nan 9 nan ba zai daidai ba. Amma a nan shine za ka ga yayi daidai. Kwarai da gaske. Kusan wannan shine dai abin da muke so mu duba a wannan rana. Kwarai da gaske. To malam muna godiya sosai da sosai. Sai kuma Allah ya kai mu wani makon insha Allahu a wani shirin namu za mu zo da wani sabon abu kuma insha Allahu. To Allah ya kai mu. To mun gode. To jama'a masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na equation. Sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci za mu sake kawo muku wani sabon shirin insha Allah. Mun gode sosai da sosai.